shai ka kure ke da kyau da fasali shai sannu mai rabo shai dai take da Allah shai sirrinka sirrinka da kane duk mallakin kane rabbi salliya rabbi salliya rabbi salliya kai wa muhammadu alayhi sayyidu sahabu majidu sune mujahidu awliya umarshidu hijani amadu barama sagudu shai kai ka zama na garbuwa shai ka cire mana garbuwa amadu ne na yaro maiduguri amadu mu da kai muke fahari shai ka samu cikin masoyan sun gaba wanda suke biyar ka ba su ne wannan shi ba bin da Allah yayi ba da san ka ba da tabbayin da ke ka bai ambace ka ba ban san garabu wanda ya kai shi shugaba wannan da zuciya dai ban san kamar sa ba badiral guduri ne khairul anami ne kannal kunuzi ne sayyidul wujudi ne hasikin ilahu ne ambasadansa ne tasikar ilahu ne dai shawara sani sirrin wakili ne shaidan kabu da baraka kana kaban matabbacin waraka shi kasa asha abin da ka sha da ni in aka sha to ya fara sanin da ni Ahmad na ga mazade ba ni san kawa mai fufutu nake so kin ji yar uwa wai a ina aka san dole wata sabuwa shi ka kara rika min na kusan hawa in ta cika in ta yado in fi kai nuwa Ahmad na da ki koyi in bi ruwa ayiri yare na kusan hawa na yi gaman sama soyi mai abin hawa shi ka ban hakuri bisa kadara kanaka arziki tan yawan shukura shi ka sa rayuwar mutuwa da kai inda mace in tashi tare a can da kai wallahi soyayya da dadi tunda ta tsaya garan dole kun ga kun ji dadi ni da akara ban du abinda ma suke na naji sun fadi garan gashi ya wuce ko ya tafi san babu ko kadan sunyi sunyi sun gaji wanda ke fada aji shi yake da agaji lafiya uwar jiki kulliya a dambiki wanda ke da arziki.